enterprises ta kasance turan iya Alhaji Anas Shadda an gurin Maryama Rabbana ya ƙara tsarewa a lafiya mazajen fama Allah ya ƙara nisan kwana Alhaji Anas Shadda ta kusanya turan iya a lafiya mazajen fama Allah ya ƙara nisan kwana Alhaji Anas Shadda ta kasance turan iya Rabbana ne kai zan fara zazzala na babban sarki shi yake da ikon komai lamarinsa ba mamaki kadai ta kaka sai ta mulkin kawane sarki Allah ka ba mu baiwar zance mi ta yi kamar a mafarki idan ka yarda sanaki Allah ba wanda zai kiya ba a lafiya mazajen fama Allah ya ƙara nisan kwana Alhaji Anas Shadda ta kasance turan giya Rabbana ka ƙara salati ga annabin da ya zama na gata mai darajar da ba ta da ƙarshe dan Amina sirrin bauta ya Rabbana hada da iyalai na gidansa babun binta wanda duk ya yarda ya bi su wallahi za ya rabauta Muhammadun Rasulullahi banda kamar safuran tsayuwa a lafiya mazajen fama Allah ya ƙara nisan kwana Alhaji Anas Shadda ta kasance turan giya mai kamar zuwa ka aika ga tamburan mazajen fama yake jin sauti kwatance kwasai dai kurma maharbi shige daukar mashi masunci kwasai dai kowa wani dan adam da halinsa wasu sun kware gungulma ana su sha zaman ka huta baka da hakin dan kowa a lafiya mazajen fama Allah ya ƙara nisan kwana Alhaji Anas Shadda ta kasance turan giya matasi mai nutsuwa mai halin datta ilimin sai amfani don baya nuna dagawa Shadda baya gori ku kankan yayi shari'a sai ma ka zo ya dada maka in bukatar ka ta tasowa shi yasa dukan mai kushe da hasadar su ba ta isowa a lafiya mazajen fama Allah ya ƙara nisan kwana Alhaji Anas Shadda ta kasance turan giya namijin maza mai kifani taka a sanya sadauki masu ja da kai sun faɗi sun zama kamar 'yan tsaki a gaban su bayan da za su yi sirrin kauna ce ga ma'aiki Anas ya musunya da annabi har ma ya ba da sadaki ya tsaye da sallah ya tsaye da gemu ga salati ba hutawa a lafiya mazajen fama Allah ya ƙara nisan kwana Alhaji Anas Shadda ta kasance turan giya Allahu rabbu yi masa baiwar mutane maza da mata hali zaren dutse aka ce al'umma kar da kumanta dattijan musu shaida bai fada ko a lokacin yarinta idan mutum zai zamo dattijo zaka gan shi baya wauta shi yasa ya zamo kamar zama sannan mai tarin baiwa a lafiya mazajen fama Allah ya ƙara nisan kwana Alhaji Anas Shadda ta kasance turan giya da kai nake tun kawo muji ga Maryama mai alfarma Musa abu ta kasannu Rabbana ya ƙara tayama kungiyar karfin zargi karamin makeri baya haihuwa sannan
mazajen fama Allah ya kara nisan kwana Alhaji Anas yawan shadda ta kasan da turan giwa dan kasuwa kamar wani sarki gaishe ka mai kyau da saje dangar mu ba za ta fashe ba ko da za mu kada ta da lauje ya samu yardar Allah da sirrin idan ka so gane wannan gobe kafafunansa ba su da kauje domin fadar annabi kazami baya shigowa a lafiya mazajen fama Allah ya kara nisan kwana Alhaji Anas yawan shadda ta kasan da turan giwa ga mai girma ga ɗagun mai girma Alhaji Anas mu shada yau ba wani mai maka warege kaiwa ga mai girma ga ɗagun mai girma Alhaji Anas mu shada yau ba wani mai maka warege kaiwa taka lafiya ɗaiɗai ka gaji Allah farma zauna lafiya daidai tambura nake yi ma wajen kan nake ni dai gobe za na karo ma zan yi Allah wadai ga wanda baya san Anas ya shadda mai halin girma ga mai girma ga dagun mai girma Alhaji Anas ya shadda yau ba wanda mai maka warege kaiwa kwanjini gami da muhibba ga shi mai yawan annuri ga ilimi ga nasaba sannan mai yawan alkhairi namijin da baya ruba gaishe ka mai kyan tsari an goga Maryama Alhaji Anas tambura nake da ɗari ma kaɗan girma ga mai girma ga ɗagun mai girma Alhaji Anas mu shada yau ba wani mai maka warege kaiwa baba gurin ummul baiti jinjina nake da daima mai kwana sallah da salati Allah ya kara taimawa baban abidin maradatti gun kwalliya ana sarama mai yan shada'in ta prizes jinjina nake da daima kaɗan girma mai girma ga ɗagun mai girma Alhaji Anas mu shada yau ba wani mai maka warege kaiwa mai tausayi cikin al'umma a jihar mu kayo suna domin kwa baka hauma ka iya riko da amana niwa amarya rima ka nuna mani kauna baban musa da umar baiti da abidin Anas an gogon Maryama ga mai girma ga ɗagun mai girma Alhaji Anas mu shada yau ba wani mai maka warege kaiwa mun zana kulle wannan waka ina maka fatan alkhairi da kai da zuri'ar ka Allah ya kare duka sharri gare ni ba ni da tamakar ka ku ji babatun yin kore an goga Maryama Alhaji Anas ga ɗan tiga mai lakabi Ahmad Yarima ga mai girma ga ɗagun mai girma Alhaji Anas mu shada yau ba wani mai maka warege kaiwa a lafiya mazajen fama Allah ya kara nisan kwana Alhaji Anas yawan shadda ta kasan da turan giwa ga mai girma ga ɗagun mai girma Alhaji Anas yawan shadda ta kasan da turan giwa